Kada ku manta ku danna alamar subscribe domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Allah ga magare ka yau kuma ga inda sana'a ta kawo mu dan fim sai a suloke kaga yanzu a nan ne mutum zai sha wiwin sai koma gefe yayi shiru ta Allah ga magare ka yau kuma ga inda sana'a ta kawo mu dan fim sai a suloke kaga yanzu a nan ne mutum zai sha wiwin sai koma gefe yayi shiru ta Allah ga magare ka yau kuma ga inda sana'a ta kawo mu dan fim sai a suloke kaga yanzu a nan ne mutum zai sha wiwin sai koma gefe yayi shiru